Assalamu alaikum. Masoyana da ke tare da ni harkar duniya da muke ayi na duniya. Na gode ma Allah, na gode ma masoyana masu bibiyar lamarurana. Kai masoyana masu bin harkata ta YouTube ɗina na gidan dambi, da wanda kai bibiya, da wanda ka bai bibiya, da mai kallo, da mai wanda bai kallo. Na gode ma Allah, na gode ma mutane na Najeriya, don duk abu an ka ce alzuma ya sashi, to za ka ga ana rushin. Don haka na gode ma masoyana, na gode ma mutane Najeriya suna bani goyon baya fiye da ba tsato. Don haka ni zan faɗa muku sunana. Sunana alzuma na Bala Shagari, na Altini Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gungudan Shinkahi. Kuma na gode ma Allah da ni alkawali ni wa Alhaji Auta Bukki ni gama ni bashi shi ma 200,000, yanzu ni kirma muda, kuma Allah ya cika min nuhina, shi ma ni mai Bukki ni bashi 200,000, hankalina ya kwanta. Duk abinda ni tunkara ni samu gaba Allah ya kama min. Don haka na gode ma Allah, na gode ma kuma jama'ar da attare da ni suna bani goyon baya. Ina gode ma masoyana masu bibiya ta ga YouTube, ga Google, ga kowane channel suna bina. Na gode ma Allah, na gode ma masoyana. To a yanzu an yo Bukki, na yo ma Dandambe Bukki, na yo ma Makaɗi Bukki, na yo ma Makaɗi Bukki. Yanzu wannan sati ni zan wa kaina Dambi. Don haka shi na zan kiri ɗan Ali Arewa da ɗan Alin Kudu, ina son su zo nan su yi min damben 150,000, wanda ya buge yana da 100,000, wanda anka buge yana da 50,000. Ina son su zo wanga Bukki da zani nauni, za a yi min damben 150,000 tsakanin ɗan Alin Arewa da ɗan Alin Kudu. Za su yi min damben 150,000, wanda ya buge yana da 100,000, wanda anka buge yana da 50,000. Don haka ina gayyatar masoyana ga wannan damben da za a yi, su zo su kallaci dambe. Kuma ko baka zo kallo ba, kana cikin aiki baka samu zuwa yi ba, to ina son ka diba gidan damben alzuma DAD Abuja. Insha Allah za ka ga duk damben da an kai da ikon Allah. Allah ba mu sa'a.